Wato batun siyasa ba ta da bambanci da rairan hamada, duk mai tafiya sai ya ɗauki ruwa a cikin jallo, domin ana zuwa wurin jani'in jaka, wanda jika yakan manta da kaka. Wato dai ranar zaɓe. Zaɓe ba wasa ba ne, alhaki ne da yake rataye a wayan talaka. Kafin ba mutum ƙuri'a, wajibi ne a duba tarihin rayuwarsa, gaskiyarsa da kuma ayyukan da ya taɓa yi. Domin gajimare baya rufe rana har abada. Shugaba mai kyau ana ganin sa ne tun kafin ya hau mulki ta hanyar ɗabi'a da kuma tsoron Allah, tare da faɗar gaskiya komai ɗacinta. Duk wanda bai ji zafin ƙasa ba, ai ba zai tausaya wanda ya taka ƙaya ba. Haka zalika talaka ya guji ruɗar alƙawari da siyasar kuɗi, domin abin da aka gina kan ƙarya gaskiya ita ke rushe shi. Saboda haka wayewar siyasa da tunani mai zurfi su ne makaman talaka wajen samun shugabanci nagari da ci gaban ƙasa. Kafin talaka ya zaɓi shugaba ya kamata ya yi hankali da kuma nazari mai zurfi domin kaucewa zaɓen wanda bai dace ba. Dole ne duba tarihinsa da kuma gaskiyar abin da ya saba yi a rayuwarsa, ba alƙawari kaɗai ba, domin abin da mutum ya yi jiya shi ke nuna abin da zai iya yi a gobe. Haka kuma kula da halayensa, domin shugaba nagari shi ne garkuwar talaka. Bugu da ƙari, talaka ya guji karɓar kuɗi ko kyauta wajen sayar da ƙuri'arsa, domin abin da aka saya da kuɗi yake lalacewa. Saboda haka wayewa da fahimta a zaɓe su ne ginshiƙan samun shugabanci na gari da kuma ci gaban al'umma. 'Yan siyasa da dama suna mantawa da talakawan da suka zaɓe su, su ne sakamakon son kai, rashin gaskiya da kuma kwaɗayi. Yawancinsu fa suna yin alkawari ne domin ƙuri'a kawai, amma bayan sun hau mulki sukan fifita amfanin kansu da na kusa da su. Haka kuma raunin tsarin siyasa da rashin tsatsauran dokoki na hukunta shugabanni yana ba su damar yin sakaci da halin da jama'a ke ciki. Bugu da ƙari, tasirin masu kuɗi da manyan mutane yana sa a bar talakawa a baya. Saboda haka rashin wayewar siyasa da sa ido ga jama'a na ƙara ba 'yan siyasa damar mantawa da talakawansu. Garkuwan zuru, ka gyara karkara mun gamsu da birni, mai farin guru. Ranar zaɓe dai rana ce da ɗan takara ke girbar abin da ya shuka. Yanzu haka dai za a iya cewa tafiya ta yi nisa, rakiya kuma ta miƙa. Kullum fa ƙara kusanta shekarar 2027 ake yi, wanda masana bugun ƙasa a fannin siyasa ke cewar siyasar wannan lokaci fa za a sha kallo, domin za ta bambanta da na ƙarnin baya. Abubuwa sai ƙara ɗaukar zafi suke yi. Wasan dai zai fai daɗin kallo ga mai tsawon kwana, idan ya laɓe a kwana ya zauna yana kalla, musamman ya ɗaura alwala. Fatan dai Allah ya kai mu lokaci. To yau ma dai Honorable Zayyanu, wanda aka sani da ni colleagues da garin Kalgo, ya sake shigowa a cikin shirin domin yin bita akan waɗansu maganganu da ke tasowa bayan fitar sautin amansa akan abin da ya kira dole ne fa a gyara. In za a gyara, a gyara. Sai in ce, a yi sauraro lafiya. Mutane da dama sun fara yama ɗiɗi akan wato wannan firar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. So dan jarida dama na gaya ma haka za ta faru, saboda abinda annan na gaya ma wasu daga cikin mutanen na shishi wancan shugaban da na dan wa hannunka mai sanda. So za su ga cewa ina yi shi don wani biyan bukata na wani, ko kuma don akwai gurojis tsakanin mu da shi, ko kuma mi haka suke gani. Ni ban da gurojis da kowa, saboda tambayar da kai man ta farko na faɗa cewa ban da wanda nika jin haushi ko kuma nika jin takaicin shi, saboda ni kusan ni Zayyanu Nicholas ya san ni ba rago ba ne. Don yabon kaina, don na yabi kaina bisa ga abin da ni na yarda da shi, ba wani zai ce kila to miye na yabon kai. Ba rago ba ne ni, ba ci makwanci nake ba, zuciya ta bata mutu ba. Masu tunanin suna ta mai da martani ga yanar gizo, ina gani misali ni ban damu ba, gaskiya ne faɗa, yan suna da abin kare kansu so su kare kansu mana. Wataƙila mai sauraro zai iya tsammanin kila Zayyano zai karaya bisa ga abubuwan da mutane ke ci gaba faɗa. Ban sani ba za ka karya ko kuma kana nan kan baka za ka ci gaba da faɗin gaskiya ne? Ɗan jarida, tsakanina da girman Allah, wasu ba su sani ma daga cikin wasu sun sani waye ni. Waga gwamnati mai albarka, ni Zayyanu ban taɓa gwamnati na ji daɗin gwamnati ba duniya irin gwamnati da Nasiru Idris Kauran Gwandu. Don mutane ba su sani yau Zayyanu SA ne, ma'ana mai ba gona shawara, SSA nake, senior special advisor. So tsakanin da Allah mu dama idan aka bamu irin wannan matsayin muna fitowa ga yanar gizo ko kuma mu faɗa gidan rediyo saboda ma'ana shawara ta kai gwamna. Don ni na bayan shawara. Don haka ni yanzu shawarar ma zan bashi. Wace irin shawara kenan? Shawarwari waɗanda a bisa ga haƙƙi ne, a bisa kaina waɗanda Allah ma zai iya tambata saboda an bani muƙamin
ba da shawara na ki ba su na ga wani abu misali wanda zai cuta mishi ko kuma zai cuta ma al'umma na shiru da baki na to Allah zai tambaye ni to mai girma gwamnati Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu gwamnan talakawa gwamnan al'umma gwamnan mai capacity gwamnan mai son mai jama'a kuma mai son a nemi jama'a shawara ta anan ita ce garinmu na Kalgo local government akwai waɗansu kiburuku wanda kaza suna ma ƙarya suna nema ma kansu ɗai daga 'ya'yansu tsakanina da Allah in haɗa ma maganar nan akwai gyara cikin ta don ba mu yadda a cuta ma ba mu yadda mu ga abin da cuta ma gwamnati da Nasiru da tsaron gwamnati mu shiru yanzu wasu 'yan hauragiya suka cewa Zayanu yana da shirme don ba shi da wani bashi to ni mai girma gona ina baka shawara ka nada kwamiti a bincika yan abun na faɗa ƙarya ne tsakani da Allah akwai gyara saboda ainihin shugabanni akwai shugabannin da shi shugaba yana kurin cewa shi na da alhorma wurin mai girma gona ma'ana yana da wanda zai daure mai gindi ko babu daɗi mu zaɓe shi to mai girma gona baka samu muki in kace mu yi sai mun yi amma ka sani wallahi ba ta da daɗi saboda ya bata da kowa duk wanda ya taimake shi dan jarida wallahi bai tare da kowa abinda ma haka cewa in sayaye din yana faɗa kuma yana da wanda zai iya mai gata sama to bisa ga wannan tsakani da Allah mu ba mu yadda ba to ai za a iya cewa mai girma gwamna ya ce jama'a su ne mutum ya kake kallon wannan kalaman na gwamna idan har sun tsaya a zukatan ku musamman mu ku 'ya'yan jam'iyyar APC dan ya ce dole al'umma ku ne za su kawo wato dan takarar za ku tsaye da shi Malam ɗan jarida ka san babban matsalar da muka samu yanzu aka ce jam'iyya ma'ana ta gwamnati zaka ga ɗan jarida kowa ya laƙanta neman ci gaba ne ko zaɓe ko kujera shi da wani wanda ya sani wanda ya san gwamna ma'ana ba mutane zai je nema ba bai zuwa wurin jam'iyya ma ya mutunta ta saboda tunanin shi akwai wanda zai ɗaure mai gindi ka ɗan jarida ba ga alamomin haka nan ba abubuwan ka ta yanzu a in ka lura wa gare ka na gwamnati so mai girma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yanzu ya gano haka nan ba ci gaba ne shine ya fito kare ba da shawara ka je ka nemi jama'a in ka da bukatar kujera yanzu babu wani alfarma babu wani wai na san ka muna da mutunci da kai a dan amini na ko amini na kake ba shine gaba daga mai girma gona ba yanzu mai girma gona abinda Allah ya daura mashi nauyi shi ke son ya sauki kuma ya biyo hanya wadda za ta zai sauke shi da yarda Allah muna mishi fatan nasara Allah ya bayar sa bisa ga abin da ya yunkuro ko kuma yake so a kawo ga makasa ko kuma jiha ma'ana adalci wasu za su iya cewa an jima Zayanu bai fito yayi wannan wato kiran ba a daidai wannan lokacin me baka kwarin goyi fitowa kai wannan duk kokarin bayyana da gaskiya ne ko kuma akwai wani bakasa lokacin zabe ya gabato to a matsayina na mai ba gwamnati shawara kuma senior special advisor kaga ba SA ba misali wannan na guntuwan da ake cewa komai to alhamdulillah nauyin da Allah ya daura min ne nake so in sauki dan jarida wayanga mutanen da suka fitowa suna su kiburuku ma'ana yaran su wancan mai kurin yana da alhorma ka gane don haka in mutane sun so shi ba so shi ba za shi ainihin koma to ai duk da haka nan kuma yana mai girman dan jarida yana takama da ya kawo ci gaba a garin Kalgo ci gaban da ya kawo na hada ma layi biyu an kai ita layi biyu ba ci gaba bane da aka layi biyu a ci gaba layi biyu na ga ma dan jarida shin Kalgo local government kasuwa nawa akwai halan shi kasuwa Kalgo cin garin Kalgo da layi biyu shi a ci gaba shi ba abin koya na ba gare mu jami'ar mu a kama talar mu layi biyu yanzu wani zai ce wai ina jin haushi Alhaji layi biyu shi abin da dan majalisa zai nuna wa yayi shekara kusan ta 4 ake ciki wataƙila kila ya yi wasu abubuwan na ɓoye wanda ba mutane ba su sani dan jarida in yayi ni ban san da shi ba don ban gani ba kuma al'umma kana ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC Alhaji biya ɗauki ma 'yan jam'iyyar APC halan me yasa yake kokarin ɗaukar kan shi kamar wani dan jarida abinda an matsala yanzu in baka san da wannan baka sani duk wanda ya taimake shi na ce maka da jam'iyyar da ta taimake shi da mu da muka taimake shi don ni ko na ci taimake shi mutum duk wanda yake su kiburkun shi wallahi yayi kadan shi ƙarya na don ni hajiya ne na da mota to da kace kai ja ne wato da mota ban sani ba ja da mota kaman neman yakin zabe ko kuma menene to dan jarida neman yakin zabe kai ba wai shi ba taimako in je mu da shi mu in ki kwala gidana mu shiga lungu da saƙo mu je akwai wani bawan Allah wanda ma yanzu haka ba shi tare da mu ka gane me yasa yana sabuwar tafiya shi mun san da shi ana ce mishi Alhaji Shehu Sandari akwai lokacin da muka tayi da tare shi ina ganin
har safi sai da maka yanke su ma ne mai jama'a kuma wallahi ya kawo magana ta gaskiya a mai adalci shehu sun da alƙawarin da suka ɗauka saboda shi ya kawo amma wallahi ya gaya mini ya yaƙe shi sai da yana sanin bi ne don haka ba ziyarar Nicholas ɗaya aka yaƙa ba dama ka gane ka fahimta sannan abu na biyu ba wai shi ɗin in je neman zaɓe da shi ba tsakanina da Allah har mahaifi ne ya taho ya ɗauka ta mana shiga cikin garin Kalgo sako da lungu babu kazai ya akwai hidinayen ni da yano ya yayan shigowa wallahi bai kiran kowane yaro banda ni dan jarida wagga magana ka faɗi ta kai gare shi ma tsakanina da Allah ya yi yayin ɗauka ta ya yi taho a ya ɗauke ni mu je mu nema mu dan shi alhama tsakanina da Allah shi ya sani shi wancan dai kuma sabuwar tafiya me cewa rashin jin daɗin zamantakewa ne tun farko an samu tsari shi ce ma tun farko ina cin zaɓe duk wanda ya taimake shi wallahi Allah wadda ya shi sai ɗauko inda muka yi haɗa da su ya kai labari sai ce su an nashi dan jarida haka take su kuma wanda suka haɗa da su wanda ake haɗa da su din saboda shi yanzu su suna hawan media wani Allah ya taimake ka Allah shi mami mu ya kama sa mai kallo saboda ni babu hasara ciki don kuma su yana hasara don wanda ni ko kuwa ni kasai don na ganai ya koma ta kawar arani tsakanin Allah ba shakku ne don bai taba kasa dan jarida billahi allazi la ilaha illa huwa ganin mutunci wanda sun kai kokarin kasai zabe bai ganin mutunci wanda suka zabe shi yanzu amma mu sai a zo a yi layi biyu a shayin kai dan jarida tsaya ka idan kai baro yan jam'iyyar nake ba magana tsakaniya da Allah duk bai shiri har da chairman party duk bai son su ba bai kauna su dan jarida bari in kawo ka yayi nashi party office shina da chairman na party shina da youth leader na party shina da chairman na mazabin ne da yayi nashi na jam'iyyance hakan ba raba kawunan jam'iyya ba kuma Alhaji ganin yayi wacin jam'iyya ta mu ta kwarat maybe gaba ɗaya ba ta yi mishi adalci sai nashi party office idan alheri zai rabawa dan jarida tsakanina da Allah in zai bada dan mashin inda kudin wani abu nan party ne na office ka zuwa hekere wa'annan da yayi sababbi sauran su ci adawa nake da su duk mai cewa mala ce wataƙila wani salon mulki kake so salon mulki ne na yayi wanga Alhaji dan jarida akwai kurciya ciki ka gane ba shi yiwa a ce shugaba kake kai kokarin raba kawunan wa'anda ka iske ana zaman layajin ciya madaurin ki daya kai na kai kace ga na kai wa'ancan ba su ka tunda ba su kaunarka shikenan baka son su kai kuma duk ana tare wajen jam'iyya guda. Kuma jam'iyya guda ce. Wasu na ganin cewar musamman lokacin gudanar da zaɓe kana ɗaya daga cikin waɗanda suka taka muhimmiyar rawa har abokin takara ta yi aka je in conclusive ya faɗi zaɓe. Me za ka iya cewa akan waɗannan cece-kucin da ake yi? Ɗan jarida in kana tuna mai irin wannan sai in je abun duk jikina sai ya mutu wallahi ɗan jarida. Me yasa? To ɗan jarida to ai wasu sun ta ce min gwai ka gane? Wasu sun ta ce min gwai ma'ana su 'yan PDP da suka so abin ya yi da muka tsaye lokacin abun da ya bai da don babu daɗi kai ɗan jarida ka gane babu daɗi amma Allah ya isa ɗin nasu islahi kamar ya ɗan bi mu ba ai da ni har shugaban ma saboda gashi nan ina barkata kama aka yi gashi nan mana ina don yanzu irin wannan wasu za su ga cewa kila don amin wani abu ne na ji haushin shi sa kyau a'a wallahi ba abin da aka yi min lokaci na abba ba amma ka sani bisa ga wannan nika roƙon al'umma don Allah a yafe min wannan kuskuren ka riga ka san cewa na regretting wallahi na regretting bisa ga wannan sadar zumunci ake cewa ko gidan da kuke cewa ko bisa ga wannan nake roƙon al'umma don Allah a yahe min wannan kuskuren don na san duk waɗanda suka yi tsaye tun da safe suka yi tsaye su ga cewa sun kai na kokari mu kuma muka ga cewa bai kamata su kai ba to mun zalunce su mun ci amanar su to su za su kazza yana ya tuba muzuru daga baya kuma a ga sai sake bin dan majalisa ya kana tabbacin ba za ka sake koma ba Alhaji tuban mazuru tuban mazuru ka ta kwareta ni kai dan mutum jarida wasu ba tunanin Zayanu don bai samu shugabanci na ba kuma me yake zuwa kai kila ko da ba dama da kai albishirin da zan baka ma ni Zayanu ban ko da bukata saboda na ga yadda ake yi dan jarida kai tsaya ka jiya shugabanci an ce makana mutane na shugabanci aka kunya yanzu tallafin da aka bayar wanga ne ya ba shekaran jiya ashe ina yabo an duka cin kasuwa kamar wannan ka baya ke ce yake an yi ba ba kenan a yi ba ka duka wannan ke ci tabbata dake ba sai ai ba dan jarida ashe ina yabo committee an ka hada an ka kama kungiyoyi ana zuwa ana su kaya ma'ana kana ji dan jarida sai a to a hada mutum biyar kai dan jarida sai a ce to in ko an so muna kayan nan za mu bi ku mu ba ku 20,000 dan jarida na gani
aboki ya dan sanda na wallahi na gani yadda an kati an kama yi ana cewa a bada kaya shi ne yake adili na yace shi kuma shiga cikin irin wannan ai dai saboda ya kira na kai kudin jarida nan wurin nan ya mutunta aikin dan sanda yadda aka so shi an su kayan nan ka gane sai ce shi kan bai zuwa da bai sai da muka yi magana ne nace anya kuwa Rije ba ta bada rago ta hana ba wallahi ta ba su ashe mai girma gona da Hajja Nafisatu amaryar shi sun yi kokari ma'ana nan sun raba kaya ashe ana nan da baya ana zuwa ana ba $20,000 baka ganin yin hakan na ɗaya daga cikin abin da ke kasa na kasu ga gete mu wanga abu shi ya ce ƙananan mutane ne alhaji ƙananan mutane ne to dan jarida kuma na ce maka wannan abun na karamcin ba wai nan kaɗai tsaya ba na ce ma wannan ɗan majalisar ma karamin mutum ne alhaji inda aka ɗauka alheri mai girma gwamnati raba alheri a kai ma tsohon ciyaman na karamar ko mulki na Kalgo na jam'iyya Alai Sani Musa Magare a bashi ɗaya kuɗi na sayan rago ka rage kuɗi mai girma ɗan jarida wannan bawan Allah da aka aika wa wa'annan kuɗin ragon mai girma ɗan jarida ko da su ko ba da su ba ya yi ƙarfin wa'annan kuɗin amma akwai baƙin ciki a ce a siriya tonu a gano shi ya rage kuɗin nan billahi azim dan jarida ba wai shiri ne ba yana da hujja na ya rage kuɗin nan da an ka ba su na rago zuwa ga chairman na jam'iyyar APC Alai Sani Musa Magari wallahi mai girma dan jarida an sai da ya rage su to Alhaji ba me ya ka karamci na ga muku karamin mutum ne kuma dan jarida kana jina mazaɓa su ɗaya amma wallahi sai da abin nan ya ba shawa ya rage shi kai ga abin nan Alhaji akwai kunya don Allah a ga mai girma gona irin wa'annan kanan mutanen don Allah ya bari ya gyara su to hakan ba ku ganin zai iya kawo na kaso ga zabe da ke tafi musamman a nan garin Kalgo dan jarida shi na ce zan ba da shawara gyara in za a gyara ma'ana a zauna yadda aka ce APC in tsaya madaurin ki daya mu zama in tsaya daya mu taimaka mai girma gona billahi allazi la ilaha dan jarida wagga hayar sun ka dauko wallahi ba ta ci gaba ta sun ka dauko ba don ba su kijini kenan in wada za a yi jam'iyyar ta wade ba kuma dan jarida cikin sada zumunci aka ce yanar gizo kafafen sada zumunta yawa naga ana ta surutai wasu ma daga cikin masu kokarin su ce suna neman kujerar dan majalisa haka sai su zo suna yaba ni ba munafikin Allah bane kafin ka kawo nan zan wata tambayar da na so ima kenan wasu na ganin cewar kamar Ziyanu kamar kwangila aka dauke shi ne domin ya zo ya fede biri habbin nisa ya kake kallon wannan zargin da ake dan jarida akwai wasu waɗanda ka ganin cewa a Ziyanu na fito na ta cike dan majalisa to wallahi kuma kashi gare ku ga munta kun taba rikawa mun gani ni ban munahucci tsakani na da Allah wasu duk alheri da suka baro Allah suka yi ne ba sun rika mun gani kuma kowane gari Kalgo local government kowane mazaɓa yawanci na sa akwai su suna nan suna buƙatar su zo su nemi kujera to shawara ta anan akwai shugabanni cikin garin Kalgo akwai elders tsohon kanuna na siyasa amma wallahi dan jarida saboda bakakke ta sai suka zuke su kyale akwai wanda su ya cancanta su zo su nema yanzu matasa za su ce ai wancan karo na yi ban matasa na ci abin ban shawa na yi mai na yi waye na ci to ni wallahi yanzu sai da matasa su kyale ni ban goyon bayan in dai da shugabancin matasa yake yanzu haka yake ni matashi nake ban goyon bayan haka nan in dai ba gyara za a yi ba in ga duk matasan da nake ma magana dan jarida tsakanina da Allah ba su san darajar mutane ba tsakanina da Allah ne ka faɗa ma ga magana ba su san darajar mutane ba wa'in ga da ariki wa me yake haifar da haka a jami'ance Alhaji ganin ya isa ganin in na yi ko ba ta daɗi za a kawo mai shi ni shi ha kawo irin rashin mutuncin nan dama to mai girma ko ka sani tsakani da Allah za mu haɗa ma don ni in ban haɗi tsakani da Allah ba na cuta ma mai girma ko ka sani wallahi Kalgo local government akwai gyara magana ta gaskiya ana raɗe-raɗen akwai waɗanda ke neman ita wannan kujera ta ɗan majalisar wato Kalgo. Su a cikin can masu nema su je su ta nema ni da babu Ziyanu cikin mai nema. Ka gane ni Allah shi kawo mana shugaba adali da cijo wanda ya san darajar mutane ni shi a guri na. Ka dawo daga rake matasa kenan. Wallahi in dai ta wannan tafiya ta majalisa ba wallahi na dawo. Tsakanin da Allah na dawo kuma manyan mu stakeholders kuna ji kuma ji ni kuna ji na ya kamata ku tausaya ma Kalgo local government shi yasa wasu ce ma tambayar da kai na cewa gona bai shigo garin Kalgo ba ana tare da ya ta to su ba su hada kansu
a taimaka ma garin Kalgo a ta iske mai girma ciyama na karamar hukumar mulki a iske shi a ce mai ga bukata don Allah ran kai muna da bukata ga inda matsala take a taimake mu ko wata shi ya tai dan jarida abinda ka kashi ya za a yi samu wani abu mai girma gona ba wai ya taimaki gona ya ce ga abinda Kalgo take da bukata ba kuma Kalgo na da bukata ya tauko shi abinda ya kamata shi ba shi a gaba garin su ba dan jarida ya yana za a samu abin da su sa aljihun su shi na ko kuma nan za a yi mu sa namu wanda don mun ka ce yayi ai wani dan jarida mun sani wa muna ji wani in mun sa shi bai jin maganar mu wani in mun kawo shi bai da'a wani in mun kawo shi hushi gare to kai kada kai rika mika kunhana ma da mutane da ka ci hushi ga mutane dan jarida in ana magana alhama a barta don Allah ga siyasa a bari jama'a su zabi wanda suka so don da kai magana akan matasa ban sani ba ko kuma akwai wani kira da gare su da dai matasan naku ne kuma kuna tare da su kowane lokaci gudun kada a kawo rinkin hulla kai ku dare musamman ko 'ya'yan jam'iyyar ta APC musamman ma a nan matakin karamar hukuma. To matasa mu musa abin da matasa ni shawarar don ba su ma don Allah matasa mu tashi tsaye mu koma dogaro da kanmu mu nemi sana'a yi abin yi mu je mu dogara da kanmu wallahi yadda da a bamu abu zuciya tana mutuwa muna zuwa muna kama yabon shugaba ko yayi ƙarya mu ce gaskiya ya faɗi ko yayi ayyuka ko bai ba mu ce yayi in ai magana a ce mu ka bar mu da shi ya mu ma yaran banza muke za mu je mu ci uban shi za mu to ziyarar Nicholas Najera ana wanda sai zo ci ubana ni ana iya cewa kenan Ziyano ya riga ya tsaye da kafafun shi ba ya bi dogara da siyasa ba kai ba ga alama ba kai ba dan ba kai baka ji magana ziyarar Nicholas ba Kalgo Alhaji akwai wanda ka cewa shi yayi min kafa dogaro da kai ni wannan jini na ne in dogara da wannan abin cikin jini yake in je in nema ma kaina cikin jini na yake wallahi Alhaji dan jarida wallahi ka sani matashi ya tahi tsaye ya nemi abin yi ya bar dogaro da wani yana ƙarya yana surutai kana ta cewa gaskiya ana honorable mai Allah makiyanka su yi kaza makiyan kana ta tura musu kayanu kana ana cuta muku ana cuta mu na gaba da matasa ana cin amanar mu to shugabanci inda haka matashi kai wallahi majalisa na neman canji duk mai faɗin ko nace duk wanda bai taho ba ya fito ya ce shi yana iyawar Ziyano Nicol zai ci uban ga hili ga mai doki wallahi Kalgo lokacin gama siyasanci an san wa Ziyano zuciya ta wata mutu bani ba in ma akwai mai tunanin wani na aimin wani abu zo shi min na faɗa akwai gyara kuma Allah shi kawo mana canjin nan da ina hira farko na kame ina wani faɗin to dama na san za a zo wurin masu ganin nayi za a ci gaba da kenan ko kuma za a Alhaji yanzu ni fara ba a ba komi ba shawara an ka dauka in ba su ha to shi ne ka ba su ha me ya kake son ka ga jam'iyyar APC ta kasance musamman ma a matakin karamar hukuma a nan Kalgo mun zama da cewa madauran ki daya ma'aza masu mutunci sun jagorance mu na ga ya ma dan jarida na ce ma wasu na nuna ta gani a wasu sun kai rizabin da wannan wallahi ƙarya su kai billahi lazi ba su yi rizabin ba duk an ba su amana an gani dukkan su masu neman nan yanzu da ka hidda abubuwan su kaga ana yi ba don Allah ba wallahi tillahi ba su da amana to ko akwai wanda kake ganin ya dace ko kuma a jira lokaci dai ni na sa akwai da suka dace shin garin Kalgo na san su akwai suna sun shiru suna da mutunci suna da kima amma sun zuke saboda ganin wai wani yana da alhama ba mu to kan mu ba mu Alhaji ba ku hada da shi ko ba ku hada da wani wanda ya daure mai gindi in ma amfani na yayi amfani ya kana ce inda aka to yanzu wallahi tillahi bai ko da amfani don bai amfani don ƙarya ta babu kowa tare da su ana aice yanzu ai kofa su kun banzara suke wala dan jarida ana aice kofa ta riga ta bude tunda mai girma gwamnati ya ce jama'a su suro wakilan su kai ko ba shi na yanzu tunda mai girma gwamnati ya magana ba ga Ziyano ma ya ƙara ƙarfi ba ya ƙara guzari ina faɗin magana ba har kafafen ziyada abin nan sadarwa ina faɗi saboda gaskiya na mai girma gwamnati ce shi mai jama'a ya kaso kuma jama'a zamu nema mu ba wanda duk bai jama'a ba mu yi ne duba da lokaci ban sani ba me yasa kunka na karshe sakura na karshe a gyara mai girma gona Kalgo lokacin mun ka hada kwamiti in kana ganin awa maybe ina faɗin surutai na ne don ra'ayi na Kalgo akwai gyara shugabancin majalisa akwai gyara kuma duk wanda bai fito ya faɗi ga magana ba dan wani abu ka samu can gehe ya laƙe shi duk mai mutuwa ya mutu in shi ya samu kafin ka dan jarida matsalar mutane in dai ka samu to laɓewa haka gehe kai ta cewa ƙarya da gaskiya shugaba ya yi ta akwai masu son kai kenan masu son sosai mana dan jarida kai ba sani ba kai ba ga sunan kana gari ba ga jiya hira da aka sake ba kaga abin da aka faɗa kaina ba ana ta surutai don ana wannan kai dan jarida da aka jiya akwai wani matashi wanda ya ban tausayi garin Kalgo tsakanina da Allah yana da dogaro da kai ne amma saboda dai ya faɗa da Ziyano ma'ana ni sai ya ce bari in bi makiyin wane amma bai abi ne haka dai billahi allazi la ilaha illa huwa kan 50,000 ya bi shi an shekara kusan bi ba su ko dumi amma 50,000
me ake an kai naira 50,000 ana kira za a cewa wannan kamar sai da yanci ne ko kuma wallahi sai da yanci ne alhaji ya sai da yancin duk matasa ma alhaji kowa ya rike akida ce wani baka kyauta ma al'umma ba mu yi kai tsaya dan jarida idan abin da muka sani shugabanci wa idan aka zabe shugaba da mai girma gonan kauran gwandu ke yi ruwan sha inda babu a yi ka gane ko mutuwa kai ka yi sadakatu jariya ɗan uwanka ko ɗaya ka za a ce wani ga abin da ba haifin ku na yayi amma dan jarida sai ka zaɓi suka ce na yi kaza ni ba wani kaza abin ma guri ake na yi ganin ma ana aza receipt kwanan baya tsakaniya da Allah na yi gani receipt ɗaya an baka kuɗi ka gane in kai to kace ba a daidai ba sai a zama receipt a ce ka kuɗi mun ba wani kuɗi kaza guri ma ake yi wa na rantsi Allah guri ake yi dan jarida in an baka abu wallahi sai an aza ga media don a shaida an baka to kai dan jarida haka siyasa ce ko shugabanci haka ake yin shi kiran ba da Allah aka wada hadi aka ko a minti daya me za ka rufe mana da shi a rufe na gyara ni ba wani rufewa da zan illa a gyara majalisa kalguna da bukatar canji majalisa kuma mai girma gona kaka kuskuren na da yake ma kai ba mu sai wagga shara ba mu ko baka saboda ka ce kai baka yadda duk wanda bai da jama'a baka bashi don haka mun muna nan goyon bayan ka addu'a nan da muka yi ma ubangiji Allah kada shi ɗaya shiga zuciyarka wani dan tashin son rashin zaman lafiya shigo cikin rayuwar kai baka shawara mugunya wallahi mai girma gona inda aka yi to waccan gwamnati mun san ba komi ya ƙara cin wa'annan shugabanni sun ka ɗaga ba illa son ra'ayin wasu da a tare da su suka cuta musu suna ta musu ƙarya cewa ana tare da ku 100% an ka muzanta wannan shugaban an kai muna wala'ancin kwarai ko wacce lokacin gama don haka wallahi mu goyi shawara ta mai girma gona kakka yadda da ka sa wani waya cewa ai wani la ka haɗa kwamiti a binciko ma ka tahi tsaye mai girma gona Allah ya taimake ka don mu wallahi tilahi in ka samu matsala mun samu don mu gwamnatin cewa mu da ubaban da kai To da haka kuma wannan tattaunawar ta zo ƙarshe kuma sai a tara da mu wani lokaci idan Allah ya kai mu za ku sake jin mu ɗauke da wasu batutuwa masu zafi da kuma kaifi. Tunda dai kundin tsarin mulkin ƙasa shi ne ya baiwa kowane ɗan adam damar damar da ke hannunsa wurin ganin cewar ya yi marabtar ra'ayoyin da ke bakinsa cikin hikima basira sanin ya kamata da kuma hangen nesa. Yanzu kama madadin waɗanda suka taimaka shirya zo muka kan lokaci Amir Hassan Shu'aibu Kalgo da na shirya na gabatar sai Zakariya Mutukur da ya tace mana sauti. Anan muke cewa mu zama lafiya.